arewan waka ne. Wasa farin girki, ƙauna tushen aiki, mai abin ban mamaki. Na zo da hujjata dan zana alkinta, mu kauda duk wauta. Zan yi bayani, kalmomi zan furta, sai ku biyo ni masoya na ku fahimta. Da ku lokaci ne za mu huta, domin da akwai amana, sani ba canza suna. Addu'ar ku dare da rana, kuke mini yan uwana, din zai ƙara ƙauna. Uwa da masoyana, ku fito mi wasa, wasa farin girki ne. Ku da amana, wasa farin girki ne. Amana lumana, wasa farin girki ne. Saka ku a raina, wasa farin girki ne. Mai lokaci ne mu dinga duba, wata rana ba za mu yo ba. In yau mu ne gobe ba mu bane ba. Da akwai riba ka zagen barama ba, da akwai nasara mai nema ba zai ki samu ba. Mi haƙuri gaba ma samu rabo babba. Arewan waka ne, yaro na bureka ne, na faɗa kun gaggane. Na zo da bayani ne, kuma ba zan canza ba. Ashe mai nema yana nan tare da samu. Yau da gobe ta Allah shi ne ke sanya ji mu. Yi zaman lafiya da juna, kar da mu dan fiye da mu. A zaman duniyar nan sai an nazari da tunani. Asalin hali baya bayyanuwa a kamanni. Allah sarki ka tsare mu da duk sharrin zamani. Yi wasa, wasa farin girki, a fagen fama zaki shine fasa taro. Yi wasa, wasa farin girki, ita ko da musa kun san sai dai ta yi horo. Yi wasa, wasa farin girki, wanda ya jajirce a fagen abu shine kwaro. Yi wasa, wasa farin girki, duk maganar da na yi wa masoya ku yi sauraro. Yi wasa, wasa farin girki, dan tabara tara kwaitar za su gari tara inda mutum tara. Ni a fagen aiki na kun san cewa ba na tunzira. Masoya na ni da ku kun san min nisa ba ma jinkira. Shi hali jari ne, wa alkhairi ne, arewan waka ne. Masoya kun